Zakariya Sale mai gero Azare madangala ga gwarzo ku zo mu kama mai alkhairin nan da al'umma suke cewa gwarzo mai gero na da halin kirki ta ko ina mu ce mar mai kwazo Azare madangala kar mu sake mu bar wanga dama tai tozo ku zo mu kama mai halin kirki da za ya so a ce mana ga goro tawaga ta canji yau ta zo aka tabun ba wani kaulani ayyuka na alkhairi za su a yankunan mu mai launi al'ummar katagun zan ku fito mu dau sirajatan koye nuni al'ummar katagun garen sun mu gane ma'aji ba kaulani azare madangala sai mu rike Zakariya Sale mai gero farar zuma mu ce babbar saƙa wadda ya riko shi ya yi dace a katagun ga jagororin da za mu bi su karda mu dawwance ai halin kwarai shi ne riba mai riko da shi su zai dace ita gaskiya ɗaya ce tabbas wadda ya sake ta yau kwace a katagun ga alkhairin nan ku zo mu bi su gobe mu bar soro mu bar su gobe masu halin iska tunda muka gane halin su ai halin su babu na alkhairi yan uwan mu duka mu gane su muna kiran dukan al'ummar mu bar su tunda sun zama su kama masu alkhairin nan to aka tagun karmo bizancen su ga sirajatan ko ga gali azare madangala mai gero shugaban matasa namu ya ce mu kara yin tinebun al'umma mu kama wadda za su zamo kairi a gare mu gobe mu bar fama al'ummar katagun da kwamaret kawo saba yayi kira shi ma shugaban matasa na katagun wadda ba shi halin nan yama yau ina faɗi kuma ku faɗi ai hatsin kunu shi ne gero Kucitan arewa muna ta kira mu ɗau sirajatan ko jagora sanata na gobe mai zaɓe shi ɗan takwas zai zarce tsara sirajatan kwana da halin kirki aka tabin shi ne zai zarra ku zaɓi sanatan mu a APC dan siraja shi zai yo gyara al'ummar katagun zan ku fito mu zaɓi namu dan zai zan faro al'ummar katagun ga damar ta ku ta iso karfi sanya dalin ma'aji sai mu zaɓe shi federal ya je ya yi gogayya wakilecin kwarai shi za ya mana a katagun ba wani jayayya taimakawa al'ummar yankin mu maza da mata wa ƙarya gani ma'aji zai ba mu kulawar ruwa gare mu ya indararo azare madangala ga gwarzo mu rike shikar da miyo shakka mu rike gwani mai dattaku wadda za ya ce mana san barka Zakariya Sale mu zaɓe shi kakar mu ta yanke saka ayyukan kwarai shi za ya mana goban mu ta yi albarka
za ku zo mu gume gero. Gasara ta tanko gagali mahaji mu ce canji ya zo. Azare madangala sai mu rike zakari ya sale mai gero. Aka tafi mu kan sai mata tsintsiyar mu za mu bi ba wai ba. Gasara ta tanko gagali Sama har kasan APC ne aka tafi alkhairi babba. Azare madangala mai gero. Sanata Sirajin muke fata reps ɗin mu galin biyo duba. Gasara ta tanko gagali Ba ha mu ce sai ne gero ɗan sana da tijo babba. Azare madangala mai gero. Sanata Siraju reps gali ba ha mu ce sai ne gero. Gasara ta tanko gagali mahaji mu ce canji ya zo. Azare madangala sai mu rike zakari ya sale mai gero. Garkuwa na sardaunan faɗa ci gare kuna yau san barka. Gasara ta tanko gagali Ni zakar kabirin na yau waƙar al'umma suna yin san barka. Azare madangala mai gero. Shugaban matasa na kataku da adali mai albarka. Gasara ta tanko gagali Hausa ba shi ya nauyin wanga baitukan nan ba shakka. Azare madangala mai gero. Fage na baitoci na ko 'yan adam oga kwaro. Gasara ta tanko gagali mahaji mu ce canji ya zo. Azare madangala sai mu rike zakari ya sale mai gero. Ga sirajatun ko gagali maji mu ce canji ya zo. Azare madangala sai mu rike zakari ya sale mai gero.